Mun ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da zamu ɗora zaɓen shi. Ka ji ƙato. Kana so na, amma idan da dama ka amince min mu daidaita. Wallahi ka yarda da ni. Na ji ina son ka. God have mercy upon Ina son aure ka. Kin iya kunu? Ki faɗa min kin iya kunu? Mama ni fa ba zan aure yarki ba tunda bata iya kunu ba. Hautanan kuma ka bullo? Ke ni fa ba zan aure ki ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Ba fa zan aure ki ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Gaskiya ni ba zan aure ki ba. Ka faɗa mana girman matsalan mana. Baba gaskiya ba zan aure ɗaya ka ba. Kai mana bayani me yake faruwa, ba wani ɓoye-ɓoye tsakaninmu da kai ba. Gaskiya na fasa. Me yasa kace kana son? Yanzu kuma na ce ba na son ta. Kai mana bayani me yake faruwa, ba wani ɓoye-ɓoye tsakaninmu da kai ba. To ciwo aka yi wai bata iya kunu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi